Assalamu alaikum. Kamar yadda muka ambata a bidiyon mu na ƙarshe cewa za mu ɗauki kowane ɗaya daga cikin hanyoyin da muka kawo na samun kuɗi ta hanyar intanet tare da gudanar da darasi ɗaya bayan ɗaya. To yau Allah ya nuna mana za mu fara da na farko, wato blogging kenan. Kamar yadda kuke gani za mu shiga cikin darasi na farko, wato blogging. Saboda haka za mu buɗe browser da muke da ita a wayar mu ko kwamfuta, Chrome, Firefox ko Opera. Sai mu sa adireshi kamar haka: www.blogger.com. Zai bude kamar yadda muke gani. Saboda haka nan da kuke gani shine ainihin shafin blogger wanda katafaren kamfanin fasahar nan na Google ke a matsayin mamallakinsa. A nan ne za mu bude website din. Abu na farko da muke bukata a matakin farko shine Gmail ko email, ma'ana asusun karba da tura sakonnin laturo ne. Saboda haka za mu koma cikin wayar mu bude namu Gmail ko email. Za mu yi amfani da kowace irin browser. Sai mu yi search din wannan adireshi www.google.com. a can sama bangaren dama za mu danna sign in, sai mu zaɓi professional use, sai ka sa sunanka na gaskiya, sunan mahaifi, sai mu danna next, watan haihuwa, ranar haihuwa, shekarar haihuwa, sai a zaɓi jinsi, namiji male, mace kuwa female, a danna next. Nan za a sa sunan email. Za ka iya amfani da sunanka ko sunan website ɗinka, duk dai abin da kake so kana iya sawa. Sai a danna next. Nan kuma za a sa password wanda ba za a manta ba, ko ma a rubuta shi a wata takarda. Sai a danna next. Save. Nan kuma sai ka sa lambar wayarka, za a tura ba wasu lambobi nan take, ka danna next. Kamar yadda kuke gani an turo min lambobi, zan koma na kwafo su na sa su a wannan akwatin rubutu. Sai a danna next. Skip. Next. Sai a yi ƙasa a danna I agree. To yanzu mun buɗe Gmail. Sai mu koma can shafin blogger. Sai mu danna create your blog. Sai ka sa email ɗin da ka buɗe. Za mu sa namu kamar haka: kimiyyarna'ura@gmail.com. Sai ka sa password, ka danna next. Kamar yadda kuke gani a nan za mu sa sunan website ɗinmu. Saboda haka kana da damar zaɓin naka. Mu za mu sa masa suna kimiyyar na'ura. Sai a danna next.
za mu sa adireshi wanda idan za a neme mu a yanar gizo za a rubuta. Shi wannan suna akwai na siyarwa akwai na kyauta. Yanzu za mu yi amfani da na kyauta. Za ku iya gani bayan mun sa adireshin mu za ku ga ƙarin .blogspot.com saboda na kyauta ne. Idan ya kai zai ƙare da .com ko .com.ng ko .net ko .org. Yanzu dai namu shine www.kimiyyannaurawa.blogspot.com. sai mu danna next. Sai ka sa sunan da za a ke gani idan an nemi website. A danna finish. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu mun bude website, saboda haka yanzu website dinmu ya shiga yanar gizo. Daga ko ina aka nemi adireshin mu za a ga website dinmu. Bari mu bude shi mu ga yadda zai bayyana, saboda haka za mu danna view blog. Kamar yadda kuke gani wannan shine website din, babu komai a cikinsa sai sunansa, sakamakon ba mu sa komai ba. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine tsara fasalin yadda muke so website dinmu ya kasance. Saboda haka za mu koma shafin blogger. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne kayan aiki da za mu komai na tsarawa da seta website dinmu. Muna da post, stats, comment, earning, page, theme, settings, reading list, view blog. Kowane ɗaya ya kunshi abubuwa a cikinsa. Post, kamar yadda muka sani, wuri ne da za ka rubuta posting ɗinka na wani labari ko wani abu makamancin haka. Stats, wuri ne da za ka dinga ganin ya rubuce-rubucenka suke isa gurin mutane, kamar adadin waɗanda suka buɗe shafinka, daga ina aka fi ziyartar shafinka a duniya da sauransu. Comment, wuri ne da za ka dinga ganin sharhin mutane akan rubuce-rubucenka. Earning, wuri ne da ake samun kuɗi wanda idan shafinka ya karɓi a gun mutane za ka haɗa shi da AdSense suke biyan ka kuɗaɗe. Theme, wuri ne na tsara samfuran ƙiran website, kamar yadda kuke gani ga kala-kala na samfuran website sai wanda ka zaɓa. Settings, wuri ne na saite-saite kamar basic, privacy, publishing, permission, post da dai sauransu, kafin mu zo kansu a aikace. Yanzu kai tsaye za mu tafi kan themes, inda za mu shiga tsara website din. A madadin mu yi amfani da ɗaya daga cikin samfuran da blogger suka tanadar, za mu nemo wani daga waje mu yi amfani da shi. Za mu buɗe browser a wayar mu ko a kwamfuta kamar yadda kuke gani. Rubuta free blog template, sai mu tura nema. Dan ya bude kamar haka sai mu shiga shafin farko, zai bude mana kamar haka. Nan da kuke gani samfuran ƙirar website kala daban-daban sai wanda ka zaba. Mu za mu yi amfani da Bytify, saboda haka za mu sauke shi. Kamar yadda kuke gani akwai na siyarwa akwai na kyauta. Yanzu za mu yi amfani da na kyauta, sai mu danna download don saukewa. Yanzu za mu buɗe gurin da idan mun yi download muke ganin file ɗin abin da muka sauko. Namu muna ganin sa a download folder.
kamar yadda kuke gani ga samfurin da muka yi download, sai dai ya zo a kulle, ma'ana ya zo a zip file, sai mun kwance shi sannan mu iya ganin kayan da ke ciki. Masu amfani da kwamfuta za su iya amfani da manhaja da ake kira WinRAR, masu waya za su iya amfani da wasu file explorer, ko su ma su kokari su sauko da WinRAR a Play Store don su samu damar kwance wannan file na Latify. Mun yi amfani da WinRAR mun kwance Latify kamar yadda muke gani. Ga kwancacciyar folder wanda muke ganin abubuwan da ta zo da su. Yanzu za mu koma shafin Blogger cikin Themes don mu install ɗin samfurin da muka yi download. Za mu danna kibiyar da ta kalli ƙasa wacce take a gaban Customize. Bayan mun buɗe akwai back of da resto, sai mu danna resto. Ana gaya ma ka sa samfurin kira daga kwamfutar ka ko wayar ka, sai mu danna offload. Kamar yadda muke gani za ka nemo wajen da ka kwance Latify free version ɗinka a cikin wayarka ko kwamfutarka, sai ka buɗe folder kamar haka. Ga file nan sai ka zaɓi Latify free version, sai ka danna open. Yanzu gashi nan yana install. Yauwa, yanzu mun yi install ɗin theme. Bari mu buɗe mu ga yadda shafin namu ya koma. Za mu danna view blog. Kamar yadda muke gani yanzu website ɗinmu ya ɗau harama, ya buɗe gwanin sha'awa. Yanzu abin da ya rage editing, kamar irin su canza Latify logo ɗin can zuwa kimiyyar na'ura da duk waɗannan rubuce-rubuce da ake gani. Da haka ne muka kawo ƙarshen darasi na farko. Darasi na biyu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasi na farko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.